Ni Alhaji Abubakar Matawalli ina ƙara godewa Allah da ya sa na ga ɗana da ya bata na tsawon shekara da shekaru. Saboda haka albishir na farko da zan fara yi masa shine zan haɗa shi aure da Hajiya Nafisa. Me ka ɗaki na? Ka zo ne ka nemi soyayya ta? To ga ni karɓi soyayyatawa. Ko kuma ka zo ne ka mun wa'azi domin na karɓi soyayyarka? Umar Hashim ka mun wa'azi yanzu in ji. Izzar so takun farko kashi na hudu. Bana da na sanin auren Hajiya Nafisa. Me yasa Allah ya halarci Umar Hashim ya zama shine dan Matawalle ba ni zama dan Matawalle ba? What? Kai! Tabbas! Ina so na bar gidan na Fadila. Takofin da ake fita yaƙi da shi a nan ne kaɗai ake iya tsara ta gaskiya. Menene sirrin? Ta ina lissafin ya fara kuma ta ina ya ƙare? Izzar so takun farko kashi na hudu. Ka iya bakinka. Dakata! Ya zo daban da wani ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wani lissafi da aka bankaɗo muku shi. Nafisa ita gaba ɗaya hankalinta baya son wannan al'amarin. To mu me ki dakatar da faruwa haka? Ina so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka tabbatar da cewa ka samo soyayyarta. Soyayya ta tsakani da Allah ba soyayya ta yaudara ba. Domin so nake ka aure ta. Wallahi ni ce zan zama ajalin ka. Yanzu fa idan kika aure shi, ke za ki kai mai ruwan wanka. Sannan ki dafa mai abinci. Sannan idan ya cire takalmi ke za ki goge ki kawo mai. Dakata. Hajiya Sara ta zama ki gudu, Hajiya Nafisa ta zama sa gudu. Jibril ya wasa wukarsa. Mutanen nan kai azalimi. Turka shi. Wannan lokaci ne na fito na fito. Ita ɗin kishiyar ki ce. Ita ɗin maɗin zuciyata ce kuma ya zama wajibi da ni da ke da ita sai mun rayu tare. Lallai mai gima Umar Hashim yana tsaka mai wuya. Ya za in yi rayuwa a cikin salama. Ai ni gwara mutuwa. Kwana nawa kika ibar magawar Umar Hashim? Kwana 3 kacal. Tafiyar ta zo ko magana ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Izzar so takun farko kashi na hudu. Bayan hutu da muka tafi yanzu kan mun shirya tsaf domin ko zai da muku a cikin wannan wata na Julai 20 ga wata shekarar 2025 da muke ciki. Ku ci gaba da subscribing kuna danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Bakori TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Izzar so takun farko kashi na hudu. Shi so ba zai boya ba.